Maker Productions. Ki yarda abin da nake so ke ce ni, ke daga zuciya ta yi min umarni. Karki kida ki matso kusa da gani, zan yi abin da riko zai amfani. Na sakire shi abin ya zama rauni, na fahimta ashe dai ke ce ni. Ki haƙuri da abin da na yobi ni, in kika bar ni ina kuma yau zani. Na kasa gane soya yake, na baki zuciya kin rike. Kin bani taki ni na sake, gurbin farin ciki ya cike. Yau agajinki ne ma nake. Na yi wa kai mugunta tun a farko da kin ka karɓe ni. Ba kya ganin magauta har gida za ki zo ki same ni. So ke yi sawa cuta ni zato na kwa za ki dame ni. Har ma ki ba da kyauta wanda ya ce da ke kwaya ganni. To mai ya sani wauta ba ni so da ki zo ki rabe ni. Yau gashi ni ya warta, so dare daya akan ki zai karni. Yau kin ji magiyata tunda na kamo kin fahimce ni. Komai aka yi ki manta, yanzu ke zan sakar wadin zami. Kada ki guje min tsaya, na baki zuciya. Kada ki waiwaya, ke ce masoyiya. Fita ki ji ki tambaya, yau ni na sha wuya. Kasa na sunkuya, zo ba ni kariya. So ya yi mun hukunci, na sha dafin butulci. Kin mun rukon karamci, na kasa baki yanci. Sai kin batso na kauce, yau kaddarar kwake ce. Na kama zana zauce, in kin ki ban aminci. Ban jure yin kadaici, ɗaya mutuwa guda ce. Na yarda to nazarce, dan Allah kada ki bar ni, zo mai zaman amana.